Kasudin kawo wannan yara gidan adana namun dajin nan shine sakamakon makarantar mu ta kimiyya da fasaha ce. So ya tafi da alaka da abubuwan da ake koya musu a aji. So a aji ana koya musu ne, ana kuma gaya musu, ana karanta musu. So akwai bambancin da abin da aka gaya maka da kuma abin da zaka gani a zahiri. So shi yasa da muka yi duba da yanayin wannan abin, shi yasa muka ce to bari mu ɗebo su mu kawo su saboda su ga abin a zahiri, sannan kuma a sake musu bayani sosai na yadda za su fahimtar abubuwan da ake koya musu a aji. Gidan zoo ne na jihar Kano. Abin da ya kauce. Mun zo ne domin mu ilimantu, mu karu, dan da muka zo mun ji daɗi sosai. Mun zo don mu ilimantu, mu karu, especially kamar akan biology. Na samu faɗin ilimi sosai don ba kaɗan ba. Don musamman da muka zo akwai wani abu da aka nuna min Cape Airland. Ina yawan ganin shi a TV amma ina zuwa iri-iri na gan shi. Assalamu alaikum, sunana Kaulat Idris Abubakar. Ni ce First and Pioneer Principal na wannan makarantar. Hajiya Mariya Sunusi ɗanta ta Girl Science and Technical Bebeji Gwarmai. Na yi aiki a matsayin babba first principal ɗinsu, sai na bar makarantar, yanzu I'm a former principal. So yaran nan sun kawo ziyara gidan zoo na Kano State. So sakamakon da suka shigo, principal ɗinsu ta nuna musu muhimmanci